kamar yadda waɗanda suke yunkurin kirkiro masarautun nan suka ce suna son su yi ne domin su ƙara haɓaka tattalin arziki da zamantakewa na al'umma. Ina ga in wannan ne ai manufa ce mai kyau, sai dai ba a bi hanyar da ya kamata ba. Su al'umman jihar Kano su ya kamata a ba zaɓi, a ba su dama su bayyana ra'ayinsu, su bayyana fahimtarsu, kuma a yi ƙuri'an jin ra'ayi cewa jama'a amma kai bil ɗin a ba mutane dama su je majalisa su bayyana ra'ayinsu. Ai akwai bil ɗin da ake yin sa a fili cewa gwamnati ta kawo mana bil akan ana so a ƙara yawan masarautu a jihar Kano, amma muna so mu ji ra'ayoyikan malamai, muna so mu ji ra'ayoyikan 'yan kasuwa, muna so mu ji ra'ayoyikan talakawa, muna so mu ji ra'ayoyikan masu kuɗi, muna so mu ji ra'ayoyikan masu sarautar, kowa ma muna so ya zo ya kawo mana ra'ayinsa. To kaga ya zama a buɗe ne idan jama'a suka goyi baya da ra'ayi mai rinjaye cewa lalle dalilan da aka bayar dinnan an gamsu cewa ba dalili ne na siyasa ba, ba dalili ne na son zuciya ba, bunƙasa tattalin arziki da zamantakewa ake so a yi, kagan aka ba mutane dama za su faɗi ra'ayinsu. Amma yadda ake gaggawa a yi abin, ake sauri sai an yi shi, da rashin ba mutane dama a ji fahimtarsu da ra'ayinsu da gamsuwarsu ko rashin gamsuwarsu, kuma a zamani ne na dimokuraɗiyya ba zamani ne na kama karya ba. Ya kamata in kace za ka yi min abu dan ni, to ka bani dama mana in faɗi ra'ayina, ina so ko ba na so, ya dace ko bai dace ba, ya kamata ko bai kamata ba. Saboda haka dukkan mu a fahimtar mafi yawan mu muna ga rashin yin shi ya fi alheri. A ba al'umma ta zauna guda ɗaya. Yanzu kaga babban matsalar da muka fuskanta guda biyu, gori yanzu ya fara shiga tsakanin bangarorin Kano. Zaka ji wannan suna cewa sarkinmu ya fi, wannan su ce yankinmu ya fi. Sannan sarakuna da suna da daraja, suna da mutunci, amma yanzu zaka ga mutanen wannan yankin suna kushe wancan sarkin, mutanen wannan yankin suna zagin wancan sarkin, mutanen wancan yankin, har kuma abin ya zama ita ma sarauta ta zama kamar siyasa. Sai ka ga wannan in zai program sai ya ce wannan sarkin zan gayyata, wancan in zai sai ya ce wancan zan gayyata, sai kuma a gayyato wani ya shigo masarautar wani, a gayyaci wani ya shiga masarautar wani. Kaga abin wato bai yi, in ma an yi shi don ya haifar da alheri, wato bai haifar da alherin ba a zahiri. To kaga in haka ne kuwa, to kaga ai bai kamata a zo abin da aka gina shi shekara 1000 a lalata shi a ɗan ƙanƙanin lokaci kawai don a ɓata rai ko a kyautata wani ba. Ba a gina maslaha al'umma akan farantawa wani ko muzanta wani ba, an gina shi ne akan maslaha. Kuma amfanin yin zaɓe kenan, ka zaɓi mutumin da kake so, shi kuma amfanin wanda aka zaɓa yi wa mutane abin da suke so ko abin da ya dace ko abin da ya kamata, sannan kuma ya ba su dama a lokacin da zai abin nan su bayyana gamsuwarsu da ra'ayinsu da amincewarsu da rinjayensu. Kamar da shi ma zaɓen ai rinjaye ake duba. To ya kamata a ce a ba wa al'umman jihar Kano dama cewa kuna son a yi sababbin masarautu, to ku bayyana ra'ayinku. Mai so su fito su bayani, wanda ba sa so su fito su bayani, a duba dalilai. Tunda akwai wani bil da aka taba kawowa wanda shi ma haka aka ce na maganan iyali, da aka kawo cewa majalisa ta ba da dama mutane su fito su nuna gamsuwarsu da yardarsu da amincewarsu. Da wannan kuma ai ba, sai gaggawa ake ayi a gama. So ya kamata a ce a bi tsari. Idan mu mutanen Kano, al'umman jihar Kano, da masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu da talakawanmu da masu mulkinmu da malamanmu mun gamsu a yi, ko mun ga a yin a cikin maslaha, akwai ta addini akwai ta rayuwa, sai a yi. In ko muka ga zai cutar da mu addini da rayuwa, zai kawo mana rabuwar kai da fitina da tashin hankali da zage-zage da zubewar darajar masarautun, to barin su shi ya fi alheri. To amma dai abin da muke cewa mu a matsayinmu na malamai shine a yi abin da zai fi alheri, abin da zai jawo haɗin kan mutanen Kano, abin da zai kawo kyakkyawan fahimta, abin da zai cire gaba, ya cire kiyayya, ya cire rarrabuwa. Kullum al'umma so ake a rarraba ta. Ai za ka ga 'yan siyasa suna takama cewa mu kanmu sun haɗa mu, da kuma ya za ku raba wasu. Za ka ji mutum yana cewa ai babban nasarar da nai, za ka ga yanzu da tijjaniya da kadiriya da izala da salafiya da waye, na haɗa su muna yin aiki tare. To mu mun yadda malamai, duk da muna da sabanin da ya fi na sarauta,
sabanin nasi da dalili, amma muka yadda mu rungumi kowa a zo a zauna a tafi. Ai kaga mu ya kamata a fi wa adalci cewa abin da yake a rabe bai kamata a haɗa shi ba, tun ana ƙoƙarin haɗa abin da yake a rabe, kuma ya za a raba abin da yake a haɗe. Kaga ba wata maslaha. Farko kaga sarki shi ba doka ce a hannunsa ba wani kawai tarihi ne muke duba cewa waɗanda suka zo suka haɗa yankin nan sun yi ƙoƙari, sun yi jihadi. Shi Usman dan Fodiyo ya zo ya kafa daular nan, ya yi ƙoƙarin ya kau da maguzanci, ya haɗa kan mutane, ana zaman lafiya sama da shekara 1000 a jihar Kano. Kowa shugaba ɗaya ne, ko mulkin nan sarkin nan ana cire shi, sarkin nan yana mutuwa, sarkin nan ana canza shi, sarkin nan yana murabus. Saboda haka bai kamata ya zama cewa wato an zo an wargaza abin da iyayenmu suka yi shekara kusan 1000 suka haɗa ba. Su kansu da suka sun tarar da abin a haɗe, amma ana ta yaƙi. Suka zo suka ga nan garin yana yaƙan nan, za kowane gida ga da ganuwa, wannan ganuwa ai ta tare mahara ce. Saboda haka har kuma za ga kowa ana masa zane saboda ɗauke al'umma da ake, wannan zanen ɗan gari kaza, ɗan ƙasa kaza.